Tirkidakadum, taka, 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 tirkidakadum, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين أما بعد درسنا قبل ainihin za mu tashi ma'rifatul kalimat في المواقف. درسنا نفرق شيني في المدرسة. ma'ana a makaranta na haka lokacin da muka ce muka shigo makaranta tun daga ainihin gate na makaranta, sunan gate a larabci ana ce masa bawwabatul madrasa. bawwabatu madrasati, ma'ana gate na makaranta kenan. sai kalma ta biyu mawqifus sayyarat. موقف السيارات. موقف السيارات ma'ana gurin da ake fakin ɗin ainihin motoci. da haka guri na uku kuma muna cikin tafiya, kada a manta mun taho makaranta mun zo, abinda muka fara cin karo da shi shine bawwabatul madrasa. ga mu a gaban gate ɗin makaranta. abu na biyu muna zuwa ga mawqifus sayyarat, inda ainihin ake faka motoci. malaman makaranta da shugabannin makaranta suke faka motocinsu. abu na gaba da za mu tsinta shine ne sahatu. al-madrasati shine filin makaranta ke, farfajiyar makaranta. da haka daga nan sai muna cikin tafiya mun wuce farfajiyar makaranta, sai sahatu
الطابور ساحة الطابور ma'ana bayan mun wuce filin makaranta kai tsaye sai ga mun karaso filin assembly inda ake tara ɗalibai ko monday ko friday ko kuma daily kullum kenan a yi musu bayanai kafin su shiga aji ko a sanar da su wasu dokoki ko a sanar da su wasu sababbin bayanai ainihin da suka shafi makarantarsu. Na haka bayan nan sai mu tafi mai sai muka karasa mabnal idara mabnal idara. Idan an ce mabnal idara, me ake nufi da ainihin mabnal idara? Shine ginin ainihin idara gaba daya. An ce idara, abinda ake nufi da idara shine a turance suna cewa administration, shine ma'ana gurin da ofisoshi bangaren ainihin malamai ko hukumar makaranta bangaranta shi ake kira da ainihin idara. Don haka idan muka shigo idara, babban abin da zai fara jan hankalinmu abu na biyar shine mai maktabul mudir. maktabu al-mudir, maktabu mudir, maktabul mudir ma'ana ofishin shugaban makaranta gaba ɗaya. Na haka bayan mun shigo makaranta za mu ci gaba da ganin abubuwa da yawa. Daga cikinsu za mu iya samun mai alfasl. An ce alfasl shine aji. Za mu iya samun abu na gaba wanda shine misali almaktabatu. Almaktabatu shine library kenan, ko ɗakin karatu ko ɗakin littattafai. Sai na 8 za mu iya samun ghurfatul hasub shine ma'ana ɗakin kwamfutoci kenan, ma'ana na'ura mai kwakwalwa. Na 9 ma'amal. Idan mun ce ma'amal, me muke nufi da ainihin ma'amal? Shine lab kenan, laboratory inda ake gwaje-gwaje. Shi kuma inda ake gwaje-gwaje ya danganta. Akwai ma'amalul ulum, laboratory science kenan na bangaren ilimin kimiyya. Akwai ma'amalul lughawi,
shine ainihin lab na lugha kenan na yare. Da haka shi ma koyar da yare ana sama masa lab nasa wanda ake koyar da shi hakikanin koyarwa mai kyau. Sai abu na gaba dai a cikin makaranta za mu iya cin karo da me musalla. Musalla shi ne gurin yin sallah. Bayan nan a makaranta dai za mu iya samun ainihin talib ko talibatun. Talibatun ɗalibi ko ɗaliba. Sai na 12 mudarrisun ko mudarrisatun. Mudarrisatun malami ko kuma ainihin malama. Sannan a makaranta dai za mu iya samun me hadiqatul madrasa. Hadiqatul madrasa. Hadiqatul madrasati ma'ana lambu kenan na ainihin wato makaranta kenan. Lambu na makaranta. Waɗannan kalmomin dukansu idan mun duba kowanne muka shigo cikin makaranta za mu riske shi. Za mu riski bawwabatul madrasa gate kenan na makaranta, mawqifus sayyarat gurin aje motoci, sahatul madrasa farfajiyar makaranta, sahatul tabu filin yin assembly ground kenan, mabnal idara ginin ainihin hukumar makaranta ko ofisoshin hukumar makaranta, maktabul mudir ainihin ofishin shugaban makaranta, alfaslu aji, almaktabatu library, ghurfatul hasu ɗakin kwamfuta, ma'amal lab musalla gurin yin sallah, talibun ko talibatun ɗalibi ko ɗaliba, mudarrisun mudarrisatun malami ko malama, haqiqatul madrasa sannan kuma gadin na makaranta ko lambu na makaranta. Don haka waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za mu iya riska a cikin makaranta. Da haka darasi na gaba za mu ci gaba da jin abubuwan da suke cikin makaranta har mu shiga cikin aji shi ma mu ji abubuwan da za mu iya samu a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So